Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Wani ɗan uwa ya ce Allah ya ci gaba da yi muku jagora, muna sauraron ci gaban wannan bayani mai fa'ida. To Allah ya saka da alheri. ‘Yan uwa idan ba ku manta ba, muna bayani ne bisa ga matakin karatu na tsangaya, tun daga matakin fari har ya zuwa abin da ake da shi. Mun yi bayani akan matakin kotso wadda muka ce shine ike kamaceceniya da tsarin naziri a matakin karatun zamani. Haka muka yi bayani akan kolo, muka ce shine kamar matakin karatu na firamare bisa ga tsarin karatu na zamani. Muna cikin bayani akan titibiri wanda daidai yake da matakin karatu na secondary school. Muka ce a matakin titibiri a nan ne ake yin tsantsar hadda, don ɗalibi zai haddace allon shi sumuni da ya rubuta ko rubu'i ya kawo wa malamin shi hadda ko kuma gardin shi. Idan ya ji haddan ta yi ya ce masa ya je ya wanke. In ku hadda ba ta yi ba, ma'ana ya samu bata ɗaya ko biyu a shafin da zai wanke na allon shi, sai a ce ya je ya maimaita wannan allon sau adadi kaza. Mafiya yawa malamai sukan ba da karancin zangon da zai je ya biya allon shi shine biyawa 20 ko kuma 50 ko 100 bisa ga yadda aka ji haddar shi take. To da wannan mataki na titibiri a nan zai ta yin hadda bisa ga wannan tsari na sumuni ko kuma rubu'i har ta kai ya kai saukan shi complete ga baki daya. Da zarar ya kai wannan saukan nashi, malamin shi zai bincika ya ga tilawarsa ya haɗa tilawa ko bai haɗa tilawa ba. Da zarar an samu cewa tilawarsa ta kai 85 ko 95 bisa 100 na alkur'ani, to daga wannan matakin kuma shi kenan, tunda ya kai sauka zai tafi mataki na gaba wanda shine matakin gardanta. Kamar matakin higher institution zai tafi kamar university kenan daga secondary school. A wannan mataki na university, a tsarin karatu yadda yake a tsangaya bisa ga mafiya yawan da waɗanda suke wannan matakin, in dai ɗalibi ya samu kyakkyawan seti daga malamin shi tun a matakin fari har ya zuwa wannan mataki ɗin, to za ka samu yana satu ne. Ma'ana satu shine ka je ka rubuto allonka da ka, ba tare da ka kwaifa a jikin takarda ba. Daga kai sai alƙalami sai tawada, za ka zanna ka rubuto allonka, sannan ka kawo malaminka ya zo ya duba maka. Sannan wajen dubawa wajen darasu ɗin, tun da kai ɗan satu ne, alal aƙalli za a iya samun wasu alarammomi kamar mutum 2 ko mutum 3 ko 4 su zanna su duba allonka. Ana karanta maka shi kalma duk inda aka kayi bata a yi maka gyara, inda kuma baka yi bata ba shikenan. To a wannan mataki na gardi din, ko da yake kafin mu ya kamata mu faɗi menene gardi, wannan kalma me take nufi. Malamin mu na taɓa ji wani malamin mu yana bayani, ya ce kalmar gardi balarabiyar kalma ce. Asalin kalmar ta faro daga garada ya garidu ta garidan